Nasiha Foundation an karar da mutane aikinta. Hadisai 130 akan aikin Hizba, umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Babi na 2. Hadisai game da matsayin aikin umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, Hizba, da kuma kuɗaitarwa akan aikin. Hadithi na 23 daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ya ku mutane, ku yi umarni da kyakkyawa kuma ku yi hani ga mummuna, kafin ku kai matakin da za ku yi roƙon Allah ya ƙi amsa muku, ko ku nemi gafararsa ya ƙi yafe muku. Lallai yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna ba sa kusanto da mutuwa, domin malaman Yahudawa da malaman Kiristoci, lokacin da suka daina yin umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, sai Allah ya tsine musu a bakin annabawansu. Sannan azaba ta game su baki ɗayansu, At-Tabarani ne ya rawaito. Darsan da ke cikin wannan hadithi, na 1, falal da ke tattare da yin umarni da kyakkyawa da yin hani ga aikata mummuna. Na 2, yin umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummuna, aiki ne da ya shafi kowa da kowa cikin musulmi. Na 3, Allah na iya halakar da duk al'ummar da ta yi sakaci da umarni da kyakkyawan aiki da hani ga mummuna da azabarsa. Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.